Mix. Arabi on the beat. Assalamu alaiki yan mata, assalamu alaiki, assalamu alaiki yan masoya, assalamu alaiki yan mata, assalamu alaiki, assalamu alaiki yan mata, assalamu alaiki. Ni ne na zo wurinki, bako ne gare ki, ke neman tallafinki, kullum tunaninki, tun ran da na ganki, zuciya ke ta shauki, jibi irin kyawunki, surarki abin mamaki, kin sa 'yan samarin raki, da zarar sun jiyo ki gudu suke domin su ganki. Sai da na binciki halinki, na gano kina da kirki, komai idan zaki sai da izinin iyayenki. Na gamsu da tarbiyarki, ga nutsuwa da hankalinki, kina girmama na gabanki, tabbas Allah ya baki, shi yasa nake son ki. Kullum ina jiranki, ki min izini zuwa fadarki, in na zo fa gani gaki, duk inda kika yi ina binki, domin nisan bambarinki zan samo babban mataki. A fage na sanki, za na zamo mai kare ki, ke mai kare mutuncinki, ko in ce martabarki, dan na san darajarki. In na tuno mutuncinki, kina kyauta sambaruwanki, da wanda yake ma kushe ki, irin macen da ke ta ɗauki. Komai kika so zan baki, dan na shiryo kuɗin sadaki, in so samu in aure ki, in zamo mallakinki, sannan an go wurinki, abba gun 'ya'yanki, tabbas zan riƙe ki, kin san bancin amanarki. In na dawo wurin aiki, ki tarbe ni da kanki, ki karɓan da hannuwanki, ki min iso zuwa ɗakinki, ki bani abinci a baki, ki nuna min soyayyarki, lada Allahu zai baki, mun rayu da ke cikin sauki, samsam ba mai taɓaki, za na samo garkuwarki, na san yau zan zo wurinki, ki miƙo min zuciyarki, in ba ta ruwa da taki, duk maganar da na yi miki, ki nazari da kanki, na san na baki damarki, dan ban so in cuce ki ko in tauye haƙƙinki, amincewa na gunki, ina jiran amsarki. Bisalam alaiki, bisalam alaiki, bisalam alaiki, masoya salam alaiki.